mazaunin ahalinsu ba a gaya masu ni bakonsu ne, na zo in ci arziki ku yi mani iso zunuban da na yi na tura. Babu Jibrilu a cewa mai gida Rabi'u ne, ke da babu Abubakar ku gaya masa ni bakonsu ne. In aka ce ina nake ku ce ina gefen ku a tsugune, in shugaba ya tambaya ku ce da shi na zo gaishe su ne, na zo in ci arziki kuma in yi tawassuli da suna tura. Sannan kwaye mun iso gwen Saiduna Abubakari, saniya isinai ne izo ma filgari babban tajiri. Assalamu alaika ya Abubakar masoyin bashari, ayi man alfarma a ce da ma'aiki ga sha'iri. Rabi'u Usmanu ban da aikata sabon rabu ban komai ba. Mai aikata zunubai kwa dole Allah ya yi fushi da shi, kuma ya shiga uku ƙarshen